Ashe cikin maza ma akwai mata, ashe cikin mata akwai gaula, ban san so da zafi ba. Duk tsanani na zubar hawaye na ba zan bayyanar da kuka ba, duk jijjiga da rawar jiki na ba zan kasa barin kalamai ba, duk tsananin raɗaɗin azabtarwa ba zan gaza kama suna ba, wanda ya tsargu ya san da na san da zaman shi ba zan kyala kowa ba. Wuce ba domin ɓata suna ba, waɗansu 'yan mata suka yi bin ƙawanya ba da ne musu komai ba. Na bincika ne masu kesi suna da hima wani dalili ba, sun biɗi shafin rayuwa ta sun gaban yi daidai da su sama. Can ba su gane ko ɗaya kun yi alhamu ba, bari in faɗo siffofin waɗansu su dan su san ban yi barci ba. Babbar sinanan gajeriya siririya fara ba da Allah ba, wato nufi na fara da kanti ba rinin Allahu sarki ba. Ce can ayola ba zan yi aune ba, tana gidan mijina ta amma ba za ta bar ni na samu barci ba. Ta kusa yar jihar ne ta ce ba ta daina bin sawun mawaka ba, akwai waɗansu Kaduna Borno da Bauchi ban fayyace gaba ɗaya ba. Ashe cikin maza ma akwai mata, ashe cikin mata akwai gaula, ban san so da zafi ba. Ba don na ɗau fansa nake yin waƙar ko don na ji haushi ba, sai don abin yana zarce gona da iri ba, don bani da baki ba, domin abin yana so ya kai ga iyalina ba su san da komai ba. Mai martani ne don kuɗe na tun da ba zan zargi kowa ba. Kuna san shirin ba kwayi nasara a kaina ba, ku da turere niya na junan ku ba kwacin maburi ba, yadda kuke ta cutar da mawaka ba kwacin makomai ba. Akwai tsaro a gare ni wanda ba za ku ba iya hana da barci ba. Kaidi don ban tsallake duba, don Iblis shi ma yana tsoron ku bare ni da ban yi ƙarfi ba. Amma idan da hali ku zo mi sulhu ba zan ki zaman salama ba, idan kwa kun ki ku bar ni na bar wa Rabbi ba zai kyala komai ba.
kin yi saban rabbi ba zai kyale ki banza ba. Kin canja launi na jikin ki gidan ko ba gidan tsawatarwa ba. Na bincika ke ce kike ci da gidan ku wannan ban ya kage ba. Amma ki ce za ki ja da ni a tarbiya ban ce na fi kowa ba.